السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. farko mun ma Allah godiya da yawa da yake wanga lokaci cikin wanga wata mai albarka kuma cikin wanga rana mai albarka. Muna kuma yin salati zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna neman sira da aminci Allah ya tabbata gare shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hore mu ko ya kwadaita muna kan da za mu saya cikin watan ga domin mu samu lada da yawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai man qama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ko wanda zai sayar da ramadan ya saya ya yi sallah cikin wanga wata imanan wa ihtisaban, yana imani da wannan magana da imanin shi da yarda da Allah wa ihtisaban, kuma ya yarda kaman yana kwadai samun lada cikin wanga wata ko cikin aikin da yake yin nan. Gufira lahu ma taqaddama min zambihi, an yafe mishi zunubin shi. Ma taqaddama min zambihi, wanda ya wuce an yafe mishi wanda zunubi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma fadi wanda zai tsaya da imam, man qama ma'al imam hatta yansarif, wanda zai tsaya cikin sallan tarawih ko sallan asham hal a kare sallan, yana da lada kaman ya tashi dare ya yi sallah. Kuma Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya samu dace, Allah ya samu mu saya mu yi sallan domin mu samu wanga lada dumbin yawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.